So in ka san ka yi mining na Cpen, so ka tsaya ka kalli wannan bidiyon don zan koya maka yadda za ka yi adin na Cpen naka don ka gan shi. Ka danna subscribe and like. Na gode. Ku shiga cikin bidiyon. Da fari ka je ka duba contract address da na ajiye maka gashi nan, sai ka kofe shi kamar yadda kake gani. In ka kofe shi za ka koma cikin MetaMask. In MetaMask kake amfani da shi ko Trust Wallet za ka shiga to. Kun gani ina amfani da MetaMask ne. So ga yadda za ku. Daga ka shiga dama za ka ɗora network PNB ne, sai ka danna add gashi nan, aro na nuna muku ka danna wurin. In ka danna wurin za ka paste contract address ɗin nan da na turo muku. To kun ga cikin contract address ɗin nan akwai star a farko, sannan kuma akwai star a ƙarshe. Za ka shirya su gaba ɗaya. Kana gama shirya su za ka ga Cpen ya bayyana, sunan Cpen gashi nan kun ga. Token symbol nasu Cpen gashi nan, wannan kuma gashi nan kun ga sunan Cpen. Daga nan sai ka danna import ɗin. Kana dannawa za ka ga token naka. Kun gani ni an tura mun nawa, za ka ga token naka da kai mining nashi. So Allah ya samu dace. Ku danna mun subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun